Cecilia, duk abin da ke kira aure ke wannan kai kuma munafuka ina zaune da ke dama abin da ke ta yi ke kuma ina ta kula da yanayin mu ina ta monitorin ɗinki ina ta monitorin ɗinki kuma labari yana zuwa mu ya dauka kina zaune da wanda bai san da abin da yake bane ma'aikaci ne ba wanda haka wallahi wannan abin ba zan bari ba bayan zamani abu kawo ina zaune da ke kina cin da duniya kina a matsayin matata me amfani zama da ke ke kuma munafuka ke zo kuna ta wani harkar banza da su da ita kuma a ce wannan abu a cikin gidana ma ka samu irin wannan matsala inspector shigo da Allah wa'annan tafiya ka tafi da su da Allah ba su da wani amfani wani tafi man da su can gudan ba su da wani amfani in bar su saboda wannan munafukai ne kaga su duk sun hada wani yaran ka hada wannan yaran sorry